sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi ba mai ƙaunar kaka, sun ɗauke ka wani sha su. Burin su ba su da ka ba su kuɗi fa, suna ma mulmushi suna ma dariya, su nuna ma ƙauna yadda baka tunani. Suna wankan gara duffa na lura da 'yan matan yanzu, ko a so kaka ai sai kana da dala, sannan za ka ga ƙauna har ma ana buɗa ana nuna ka ana gode ma. Amma in baka da dala sai a guje ka. Wai menene wannan 'yan matan zamani ne gashi, sai kana da dala. In baka da ita ko kallon kama ba ai. To yanzu na tasa ni fa 'yan mata ke ba kya min yangade. In ma kin zo sai to wuce nan take. Ina da kuɗi nawa a aljihu na aje, ga sana'a ina yi. In kin so ni da gaske to ko ba kuɗi na san za ki nuna min ƙauna. Yanzu 'yan matan zamani sai ba kana da kuɗi, in kaga an yarda da kai nan take sako fa daloli a hannu. 'Yan mata yanzu fa 'yan matan zamani sai da kuɗi fa. Wani soyayyar shi da gaskiya ya nuna ba a karɓar san shi sai ɗan mai kuɗi. Wai menene wannan zamani? Yan matan zamani soyayyar su fakan sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi ba mai ƙaunar kaka, sun ɗauke ka wani sha su. Burin su ba su da ka ba su kuɗi fa, suna ma mulmushi suna ma dariya, su nuna ma ƙauna yadda baka tunani. Suna wankan gara duffa na lura da 'yan matan yanzu,